Kano Hausa 24 alfaharin al'umma. Yadda aka ɗaura auren Rukayya Dawayya da Ismail na Abba Afakallahu. Duka a nan muka kawo ƙarshen shirin namu mai suna daga Kannywood. Ku ci gaba da bibiyar mu a tashar mu ta Kano Hausa 24 domin samun sabbin shirye-shiryenmu tare da ajiye mana ra'ayoyinku. Mun gode.